ta yi mini halatti ba. Sai da na bata sosai ta sani a rana, wacce za na aura. Jama'a ku duba wannan rayuwa. Na sha bakar wuya kan soyayyar da ban aure ba, har ya kasance ko me zan yi sai in ji ba ni nai ba. Dukkan haƙi na soyayya ba ta ba ƙarya ba, amma bai hana ta yi mini abin da ido ba zai gizo ba. Inuwar soyayya na kai ta gashi ta bar ni a rana. Bai da toba ya dacin ta nunan gauna ta gaskiya ba ƙarya ba. Shigo ba zurfi take mun sam ni ban gano ba. Ta zambatan a soyayya ni san ba zan manta ba. Ta nuna ni kadai ne har a zuciya ba wani can ba. Sanin masoyi sai Allah gaskiya ne ba ƙarya ba. Take bidana ba ta nisan ba ni gazawa, sai na bar ma bukatuna na ta sai na yi cikawa. Har iyayen da sun shaida alkawar na yi rikewa, domin hakin ta gaba daya a so ai na yi kulawa. Har 'yan adawa sun shaida akan san da ban gajiya ba. Soyan halaye ni nake gani ban gane ba. A can tana nuna min cewa ai ba za mu rabe ba. Komai wuya ko dari kan so na ba za ta bari ba. A zuciya ni kadai ta saka wani na ba za ta kula ba. Sai gashi ta juyan baya ranar da ban aune ba. Soyayya ya kamata ki yi tunawa, mai yasa sai yanzu halin ki za ki yo canzawa. Ko daga dai kika dauka fada mun nai ganewa. Saura kwana 16 auren mu za a yi